yanzu aka fara. Idan har neman auren mu Hausawa ba zai sauya daga yadda ake barin kuɗi ana nuna tsiraici da aure saboda duniya ba, yanzu aka fara. Idan mata ba a ba su tarbiyya mai kyau ba, yanzu aka fara. Idan har manya da talakawanmu ba za su koma kan tafarkin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yanzu aka fara. Idan har matanmu ba su yarda da cewa ƙarin aure umarnin Allah ba ne, kuma su yi koyi da halittaccen kishi ba, yanzu aka fara. Idan har neman auren mu Hausawa ba zai sauya daga yadda ake barin kuɗi ana nuna tsiraici da aure saboda duniya ba, yanzu aka fara. Idan mata ba a ba su tarbiyya mai kyau ba, yanzu aka fara. Idan har manya da talakawanmu ba za su koma kan tafarkin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yanzu aka fara. Idan har matanmu ba su yarda da cewa ƙarin aure umarnin Allah ba ne, kuma su yi koyi da halittaccen kishi ba.